Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani ni ne naku Baba Ambuka, alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshi, ba sani ba sabo fa. To masoya, a yau mun ganyato muku manya-manyan 'yan siyasa. Na farko shine Yakubiya, wato na biyu shine Hamma Ahmadu. Za mu fara da Hamma Ahmadu, wato Hamma Ahmadu ai mun ji an ce ba ka kandida, to wai da gaske ne? Kowa ya ji abin da anka ce Hamma bai ka. To yanzu Hamma da an ka hana ka takara, ya kake gani farti inku zai kasance? Farti namu Uman Afrika zai sa. Tunda kata yanzu su wane ne sun kai kingi? Mutane da sun ka saba da sata da yaudara da wasu abubuwa da ba a so a ji, a yi musu hanya na zuwa prison land. To yanzu wani jawabi za ka yi ma 'yan ƙasa? Mutanen Niger a san fa kowa ya kamata ya tashi, kowa ya dauki niyya. Mu ba mu gane ba, kowa ya dauki niyya. Niyya ta me za mu dauka? Kowa ya dauki niyya. Ba a bar mu mutanen da suke yi banna a kasan su samu hanya kuma shekara biyar su kashe. To saman da me ka ce haka nan? A yi canji su tashi a jeza, a yi zabe mai albarka, a yi zabe na canji. Mutanenmu na lumana su fito da ƙarfi, a sake wannan mugu iko yana gabanmu. Domin ji ka ce a sake mugu iko da yana gaban Niger, to wato mu ba mu gane ba, ka gaya muna su wane ne? Kowa ya ji wane ne suke so su sa gaban Niger. Ba bisa gaskiya ba, ba dan ana so a bi kaidodi na constitution namu. Da ka ta Hamma, to ai takardun shi ma da an kaje ba dan ƙasa ne ba, ai an yi bincike an gani dan ƙasa ne, kuma mutane sun fara yarda da shi. Kowa ya tabbata yau wannan mutum makareci ne barawo, takardun nashi ko guda ba a cikin hanya. Kai ni dai ba a ji da bakina ba, ka bari mu koma wajen Ibrahim Yakuba. Ibrahim Yakuba, wai me za ka ce mana a kan jam'iyyar Yamai? Nan jam'iyyar Yamai akwai wani mai cikakken lissahi wanda kowa yana darata shi, jihar Yamai. To lissahi me ya yi da kowa ke daren zan tashi? Matasa babu aiki, inda suke zuwa ma suna neman aiki da zuwa, an koro su, an anshe da sun ba kansu wannan wurin gina zinariya. An lissafa an ce mun 'yan ƙasar Nijar an talautar da su. In ka tara mutum 100, kusan mutum 80 ba milala 100 cikin rayuwar shi dusahiya. To ai Ibrahim Yakuba suna ikirarin su yi ma ƙasa aiki ƙasar Nijar. Ni na ji kamar ƙasar Nijar biyu ce. Akwai tasu waccan wadda suka shirya a cikin kawunansu, akwai waggata mu ta gaskiya. To Ibrahim Yakuba, to tasu ta cikin kawunansu ya suka so su yi don su ga ci gaba? Ai akwai shekarun ma da suke cewa a basu damar su aika suna su kididdiga a sa a ce ku kawo naku, in an sa kuma mu ne baya. Mu ne baya kasashen da ake yaki, mu ne baya da kasashen da babu gwamnati shekaru da shekaru. Dakata. To yanzu ƙungiya ta Imowa mai tanci a kan Niger, wanda dai ke jagoranta ɗan Niger ne kuma ɗan jam'iyyar su ne, su ne suka rubuta suka ce mu ne muka yi kowa talauci a cikin ƙasa ga a cikin ƙasashen ga namu, kuma cikin talaucin namu ba ma ƙarami ba ne, mugun talauci ne da ya mamaye 'yan ƙasar Niger. Amma su 'yan ƙasar Niger ko da ba a yi ƙididdigar nan ba, ai sun sani, kowa yana ji ga cikin shi, kowa ya san halin da yake ya lalace, kowa ya san duk abin da kake yi a wannan ƙasa ya koma baya. In dai ba hannu gare ka ba dubu-dubu cikin kasuwannin da ake bada
ko hannu gare ka dumu dumu cikin kudin da suka kwashe suka yi rubuta cikin su to Allah dai ya kiyaye ya kyauta ma Niger.